الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يوم سؤال بركة إني مكينا وسيا تكوبا كيدها دمجز أوران الله سبحانه وتعالى kowanne daga cikinmu ya dubi abin da ya gabatar wa kansa na alkhairi sannan ku ji tsoron Allah ya ce ku sani lallai ku masu haɗuwa da Allah ne sannan Allah ya ce a yi albashir ga muminai masu miƙa wuya a gare shi ‘yanwa masu albarka mutum ɗan adam namiji ne shi ko mace Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi a cikin wannan rayuwa ne saboda ya yi aiki sannan ya mutu Allah ya tayar da shi ranar tashin alƙiyama don saka masa akan wannan aikin da ya yi a duniya don haka Allah bai yi halitta don wasa ba kamar yadda Allah bai bar halittu haka kawai ba mai daɗin kai wanda ya yi sa'a shine wanda ya yi ƙoƙarin gabatar wa kansa aika na alkhairi wanda zai samu wannan ayyukan ajiye da kuma ladansu a wajen Allah rattashin alkiyama shaƙi marar rabo shine wanda shi kuma a rayuwarsa ta duniya ya gabatar wa kansa ayyukan sharri wanda ƙarshen akibar waɗannan ayyukan sharrin shine da na sani da kuma bakin ciki rattashin alƙiyama don haka ku tsaya ku dubi ayyukanku ya bayin Allah ku yi wa kanku hisabi tun kamun ƙarewar rayuwarku domin mutuwa ita ce ƙarshen aiki kuma daga nan sakayya ke farawa mutuwa ba ta da nisa kamar yadda wani malami yake cewa lahira tana nan kusa da mu tana nan tare da mu amma ba a ganin ta shi an mutu mutuwa a kusa take wanda kuma ba mu san yaushe ne za ta riske mu ba hisabi kuma Allah yana tantance hisabi ne dikka bayan dikka wanda ba mu san yaushe ne za mu tsinti kanmu a gaban Allah domin wannan hisabin ba kai tsufa kadai da canzawar yanayin gangar jiki malamai suka ce nazirul maut wato shine dan gargadi wanda ke zuwa ya sanar da kai cewar shirya fa mutuwa ta kusa zuwa don haka mutuwar makusanta da ƴan uwa da makwabta da abokanai yau kaje an ce wannan ya mutu gobe kaje an ce wance ta mutu wannan babbar alama ce da ke nuna cewar kai ma naka mutuwan ya kusa da haka mu sani ya bayin Allah akwai abubuwa da dama da ke biyowa bayan an mutu wanda kuma kowannenmu shi ya gabata zuwa ga waɗannan abubuwa kuma shi ya tsayu a kansu daga cikinsu akwai baƙunta na mala'ikan mutuwa da mataimakansa wajen karɓar rai daga ciki akwai kwanciyar kabari da tambayoyin da za a amsa a cikin kabari daga ciki akwai duhun kabari da kuma hasken kabari daga ciki akwai tashi bayan mutuwa shine ran tashin kiyama domin karban sakayya a wajen hisabi akwai tsayuwa a gaban Allah akwai ƙetaren sirati akwai shiga wuta ko aljanna kowanne daga cikin mu ya tsayaye wa kansa tambaya daga cikin duk waɗannan abubuwan da na lissafa waɗanne ne na gari wanda yake guri wa'anne ne munana wa'anda yake neman Allah tsari game da su don ya dau mataki na tabbatar da wa'anda yake guri da kuma kokarin kaucewa wa'anda yake gudu don haka kar ku yarda gurace masu tsawo su ruɗe ku kuma kar ku manta da cewar akwai ajali fa a nan gaba nawa aka samu mutumin da ya tsara rayuwa cap da guri iri daban-daban amma wanda bai cimma wannan gurin ba ya mutu nawa aka samu mutumin da safiya ta waye masa amma bai sani ba ashe ranar wannan inin ba za ta faɗi da shi ba
ko mutumin da marece ya yi tare da shi amma bai sani ba ashe cikin wannan daren zai mutu, ba zai ga safiyar gobe ba. Ko kuma mutumin da shi in an zo wajen mutuwa ga mala'ikun mutuwa a tsaye a kansa za su karɓi ransa, a wannan lokacin zai koma yana roƙo yana guri ina ma daida a bar shi ko da ɗan kaɗan ne a ƙara masa lokaci don ya gyara abin da ya ɓata, don ya riski abin da ya tozartar. Amma a ƙarshe shi a ce masa ina, haihata haihata, ai abin da kake nema ya riga ya wuce, dama ce da an riga an baka ita kuma ka bari ta wuce haka.